Assalamu alaikum masoya. Wannan shine nan aiki na. Kun gane? This is my work ko? To ku biyo ni ku ga factory na. Zo mu je. Gashi nan kaya kala. Wannan aikin fa dinni nake yi fa. Wallahi dinni nake yi. Ba wai a iya comedy na tsaya ba ko waka. To wannan shine nan aiki na. Yau in sanarwa da masoya na, in sanarwa da kowa na. Biyo ni ku gani. Kayan kala sai wanda aka zaba. Wannan shine aiki na. Ji wannan to wannan shine nan aiki na. Ji wannan joni to ga kayan da nake yi, wannan dinni nake yin su. Wallahi aiki na kenan. Shine ba iya comedy na tsaya ba ko kuma waka ko kuma wasu abubuwa da dama. To wannan duk shine nan aiki na, ka gane? To wannan shine na aiki na. Kom zo mu je nan. Dan bukari ba Allah Starboy ba wannan to shine aiki na. Ya sanar wannan duk aiki na ne. Gashi nan ina kan yanzu aiki, ina kan uniform ina na aiki. Zo mu je in nuna musu su gani Allah. To wannan gashi nan sanar duk aiki na ne. Wallahi ga wannan kuma duk ni nake yi. This is my factory. This is my factory. Zuba ture. Yace this is my factory. Factory go. Allah. Ya kana. Wallahi. Dan jaba su gani full. Su gani full. Shine nan. This is my work. Allah. Aiki na kenan wannan ba iya comedy na tsaya ba. Wallahi. Kuma an comedy aka ce za a yi wallahi. Ta mu da bangaren sa. Za mu cinye su wallahi. Mu cinye su a comedy, a waka mu cinye su wallahi. A zo kan rawa ma nan ma wallahi mun tashe su Allah kuma a zo kan aiki na kafinta wallahi dan ma kwaro ne ni wallahi Allah biyo ne Allah wai ni za a gaya magana Allah wai ni za a dinga gaya magana alhalin cewa ga ina aiki ina da sana'ata wallahi kuma in zo comedy Allah in yi kata'i wallahi tallahi don kai kun ga dai kaya dan ja baya ganni wallahi kun ganni ina kan uniform dina amma idan na fito haka ma sai a ce mu wallahi Allah dan na janna